إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون إن الله مع الذين اتقوا إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. ta isa ta yi maka maganin musifar duniya daga ranar haihuwa ka zuwa ranar mutuwa ita kaɗai za ta iya. Daga ran da aka saka mutum a kabari gaske ake ba. Duk wanda suka fito suke magana akan 'yancin mata to za ka tarar burinsu ne a ciki. Jikin macen da shi suke amfani da kuma hankalinta. In ta tsire ta jikinta to zai ci riba, dan jare hujja ne. Ko ya saka ta a jikin kwalin sabulu, ko ya saka ta a jikin kwalabar mai, ko ta turare, ko ya saka ta a abin talla, billboard, ko kuma ya saka ta yin tallan, ko ya kai ta gurin biyan kuɗi, ko kuma ya saka ta a cikin jiragen sama na manya, ko kuma a saka ta a cikin fina-finai wanda komai ake so za ta yi. To wannan ka tattara ko kuma zaben sarauniya yake duk an tattara su jikinta ake amfani da shi ba ita ba yanci in an yi wannan su wancan za su burin sa amma ta zama tana da kunya ta rufe jikinta ba za su samu wannan nasara ba. Kuma duk inda mata suke gani cewa kamar an wani abu ko wani zai zo ya musu wata rana su je su karanta tarihin Inak duk macen da ta karanta tarihin Inak sai ta abinda take wa annabi sun da girmamawa sai ta kara domin shine wanda ya fidda mata daga kangi daga hannun wawaye wanda ba su san salama ba san tausayi ba duk aka karera ya su aka rushe abinda suke aka fitar da mata ba dan wani biyan bukata ba sai dan bukatar su tasu ta kansu aka yi wannan. in mutum ya karanta tarihin ina ga irin matakin da ta dinga shiga a mai da ita wannan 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 hatta kai ga ana ɗaure ta da hannu ana tafiya da ita a sahara da doki kamar yadda ake jin mushi har inda Allah ya kai ta haɗe da sabon annabar su a Habasha a nan ne suka tana baiwa ta gudu ba a ganta ba. Wani sahabi ya ce nawa ne kuɗinta aka yi ce na biya a ba da shela a din nahiyar duk wanda ga wannan matar sunanta ya ba baiwa ba ce. Kai haka kuke ce maka addini mai komana ba dan ba mu zan yanta ta dan ta yi min amfani ba. Sannan aka ganta lokacin da aka same ta masu tsafi sun kama ta a Habasha za su je su yanka ta su ba dodo. Wani bakar fata wani shugaba da yake da fada a gurin shugaban kasar ya gani ya kwace ta ya zo ta da sabon annabi da sai ce na ga wata balarabiya ko yar oku ce masu tsafi sun kama ta. To abin mamakin sahabbai rawanar alaihim ana faɗa musu haka kowanne da ya tashi shake ina ruka ya'yan ma'aiki ba wanda ya nemi matarsa da ya ce ina take yar ma'aiki suke nema idan aka ce gata suka ce to sannan za mu bincika kowa bayanta amma ita kaɗai za mu fara nema. Sannan da aka samu ita ce wannan ɗin aka zo suka gane ta Allah ya ba da sa'a ta karɓi musulunci aka yi sama haka sannan haka samu aka yi aurar da ita ma ta yi hijira zuwa Madina a can ta mutu. Amma ta wahala lokacin da abin ya faru uwarta ta ɗauko ta daga ƙauyensu ta gudu da ita domin uban zai binne ta ta samu ayarin fatake ta ce musu wa zai duba Allah kuma a jahiliya ga 'yan nan zan bashi yin alƙawari ba zai kashe ta ba saboda uban ta kashe ta in ya je ya raya ta
yi mata abin da ya kamata. Sai wani ya ce ai shaida ba satar ta iba ba ɗauke ta iba ba shi uwata ta aka yi shaida. Da ya zo kawai ya raine ta sai mai da ita karo mai ba da giya a gidan giya. Haka ta dinga yi a ƙarshe har ta gane ba ubanta bane, tana cikin bala'i, ta gudu nan a kama ta a sai da ita, ta je nan a ɗaure ta a doke ta a dinga janta kamar mushe. Ta je Madina, Yahuda Madina suka saye ta, suka ɗaure ta a hana ta abinci, a yi mata wannan, a ƙarshe suka sai da ita, aka yi sahara da ita, ta wahala. Tana ƙarshe musulunci shi kubutar da ita. To a nan ne musulunci ya aiki matan ya fitar daga ƙangi a mazauninsu na mutane, ba a mazauninsa za a yi amfani da su a ci wani buri ba. Saboda haka mu lura, annabi asimu duk abin da ya zo mana da shi shine gaskiya, ko da ranmu baya so za mu samu alheri a cikinsa. Allah ya taimake mu. aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam. Jama'ar Sani? Jama'ar Sani. Allah ya saka wa malam da alheri, Allah mai tukuci da gidan aljanna. Na ce akramakallahu, rayuwa yadda ta rude da kuma yanda ake ciki. Na ce akramakallahu, ashe mutum sai ya ware shinkafa, ya ware wato wake kenan a tafiyarsa a rayuwarsa kenan, ko malam? Me yasa aka yi mutum hankali a dan ya tantance alheri da kishiyarsa, ya tantance mai amfani da marar amfani. In ba hankali ba abin da za a yi. Ko tsoron Allah ai sai da hankali. Da ake fattakullah ya ulil albabi lazina amu, wanda suke imani masu hankali su suke ganewa. Da idan basira ake gane al'amura, ba da idan fili ba. Da abin da ka kalla sai ka kalle shi da zurfi, me ake so. Yanzu masu ganin kamar sallah an takura su, ko yaushe a ce ka tashi kai sallah, ko yaushe ai kaza. Wani ce musulunci yana matsanta mutane da yawan yin sallah ko kaza. Ai sau da ba da basira yake kallon abin ba, da idan fili yake kallo. Amma inda basira ne ya fahimci abin da yake cikinta na alheri, na kusacinsa da Allah subhanahu wata'ala, ya auna yadda duniya take da sarakunan duniya. Duk wanda ka sani mai mulki yana da protocol. In kana son ganinsa to sai da isu, sai kuma ka isa, sai an sanar, sai protocol sun baka lokaci, rana da lokaci. In ka je kuma sai an iyakance maka iya zaman da za ka yi da mai mulki. Kana haura za su fidda kai. Amma ubangiji subhanahu wataala kana so ka gane da shi, ba sai ka gaya kowa ba. Ya alola shi ne Allahu akbar, shi kenan gana ta shiga. In ka ga an gama ta sai kai, sai lokacin da ka ce assalamu alaikum sannan ya shi kenan gana wata tsaya. To in ka kalli wannan ta ishe ka isara. Sannan duk abin da kake so ya maka zai ma. Ka kalli irin abin da suke ciki, tun daga tsayewa, karatu, wane ne da irin amfaninta da irin abin da take wa dan adam, ta tsarkake shi, ta raba shi da fasha da munkari. Kuma ita ce wadda za a fara aunawa a aikin mutum gobe alƙiyama. In aka gamsu da sallah, duk kwamacalar da mutum ya sha ba za a kalle shi. Amma in ba a gamsu da sallah ba, duk nagartar da ya duniya Allah ba zai kalle ta, ya rushe ta kenan. To mutum ya kalli wannan ya ishe shi.
shi na umar radiyallahu ya taɓa idar da sallah ta la'asar sai wani ya shigo bai la'asar ba sai shi ya aka yi jawon samu ba ya ce da fafta ka tauye wanda sallah ta tsere masa kamar la'asar ko makamancinsa kamar annama wa tara ahlahu wa malahu kamar wanda ya rasa danginsa kaf irin wanda tsunami ta taba samu din nan akwai gari saura shi ɗaya a duniya duk abin da ya shafi dangin uwa da uba ko ina suke a nahiyar ruwa ta da su dukiyarsa ta tafi to wannan asarar da yi ba ta kai asarar wanda aka tsere wa sallah ne ba rashin basira ne yasa ba a kallon wannan to sai mutum ya auna tukun sannan sallah ɗaya ta isa ta yi maka maganin musifar duniya daga ranar haihuwa ka zuwa ranar mutuwa ita kaɗai za ta iya daga ran da aka saka mutum a kabari har zuwa ranar za busa ƙaho ya fito sallah ɗaya za ta iya masa maganin wannan kaf a rasatul ƙiyamati sallah ɗaya za ta iya masa maganin duk abin da yake filin alƙiyama hawa siradi sallah ɗaya za ta iya masa magani to sai ya kalle ta da irin basira zai gane amfaninta ya gane cewa wannan abin saboda muhimmancinta mai duka wanda shi ya halarci kowa da komai mai isa mai arziki mai ƙarfi ya gayyaci wanda ya fi so a halitta sai na Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya kuma turo mala'ikan da yake saboda kowane mala'ika ya ba shi goron gayyata annabi ya je kuma abin da ya ba shi sai wannan sallar to anan ne za ka gane kimarta amma ba da basira kake kallo kai za ka an matsanta maka ne kuri yasa duk baccin da kake an zo a salatu sai ladan ya ce as-salatu khairun minan nawm ta fi wannan baccin da ke tashi to wannan shine yasa sai an lura ake abu nan babu wannan ba wanda mutane za su gane musamman yanzu zamani ne da a dinga kawo mutane abu sama ba sa kallon sa zubiye su dauka kamar gaske ne su soke musu abin da yake na gaske su dauki wanda yake ba na gaske ba Allah taimake mu assalamu alaikum cikin hadisin da ɗaya bayanai kan mutum ba zai iya ce abincin da annabi ta da alkama da wasu ne ke ganin a yanzu ma ya mutane kusa yin abinci da ke yan zanga da yawa ma da koda bayan an yi bayan gida sai ga shi ba ke yi ba amma yanzu ne ka kaji ma ba za ke yi ba saboda na taba yin cin abinci tunin cikin alkai mutum ya haɗa nama madara da kifi da wata tsaya komai dole cike rikici. Assalamu alaikum. Daman yanzu ai wato kuma abin haɗarin da yake tsorata ne yanzu dangane da abinci shine ba a neman masana abinci nutritions da tsara mutane abin da za su ci kawai haɗa-haɗa ake duk wanda yake ganin abu ya masa daɗi sai ya gamza shi guri ɗaya a zo cin abinci haɗa wajen abu iri 10 kuma ya tafi ciki ai babu lafiya bai sa mutane ba su da lafiya da ai ka san mutum ya tafi daga nan arewa ya tafi wajen Lagos inda ya shiga ban ɗakin sai an gane daga arewa yake ai ai sai an gane so shi bayan gidansa ruwa zai tafi da shi ne ai babu da abin da ka gani ka fito waje ai da ka gani ka ce ka ga ɓarawo inda wanda ka ga bayan gari ka ga wani gindindin da shi ce wannan ɓarawo ne da ake ga to mutane abinci suke ci sosai da gansu lafiyayyu ba ciwon kafa ba kaza ana wancan lokacin samaran namu mai babba sai shekara ta kai 100 amma suka sha shayi in ya zaba sai ka dauka zuma ce ko abin da yake damun su ba abin da yake da su lafiyayyu ne an ci abinci mai kyau shi kansa geran irin wancan namu ne na asali ba dan shigogo bane dawar haka yanzu ba ban sani ba ko akwai yalan yau akwai ta ko to ai kaga yalan ta da ai kaga dafa ta kawai ake ita kadai a sa mata kuli-kuli a sa yaji a ci ita kadai dawa yanzu ga dagi shi ma yanzu adi ya ɓace wa yake cin ga dagi yanzu ba ga dagi ba ga dagi shi ma abinci ne don an daina
datsa ba ruwan kowa da shi yanzu, miyar ƙarfi ba mai cinta yanzu, gittere ba mai cinsa yanzu, sage duk an daina. Saboda haka ba wancan zamanin ba, yanzu abincin da iyaye mu da kakanni suka ci mutane yanzu ba su iya ci ba su iya ba, sai wannan duk masu ɓale-ɓale taɓa lashe shi ake ta amfani da shi ko sai Allah sauke mana. Amma dai wanda ke ba mutane shawara su dinga tambayar masana abinci, wanda kasa je su dinga hada abin da ba a hada ya cuci mutum. Kuma mafi yawan mutane za su sa abincin wawai suna la'akari ba ne, kawai tun da ransu yana so kawai haka su